ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryen mu kai tsaye. Mun gode. Muryar Hausa 24.com.ng. Gata da hasken fata, kalan shigan gaban mota, a insta na fara ganinta, tunda na ganta na foda, tana da kyau ko ba foda, ina ta likin post nata, dan ta yi kyau a jebota, ina same ta na huta. I'm not your fan but your lover, and I want you to know that. New prince I really love you, love you, love you. I'm not your fan but your lover, and I want you to know that. New prince I really love you, love you, love you. Jinin ki ajani, fuskan ki surar ki duk sun jajjani. Jinin ki ajani, komai da komai ki duk sun jajjani. Jinin ki ajani, fuskan ki surar ki duk sun jajjani. Jinin ki ajani, komai da komai ki duk sun jajjani. Zan so ki bude kunnen ki ki jini, wasu kana from me to gare ki. In kin karanta karanki ya baci, soyayya ce yau ta jani ta kai ki. Hey sweetie, I just wanna tell you I love you. Hey sweetie, I just wanna tell you I love you. Hey sweetie, I just wanna tell you I love you. Hey sweetie, I just wanna tell you I love you. Let's say on Insta na fara ganinta, dida na ganta na foda, tana da kyau ko ba foda, tunda na ganci na koka. Sauti daga Muryar Hausa 24.com.ng. Takunki daidai, sayinki daidai, farinki daidai, jikinki so fresh da man kwai. Takunki daidai, sayinki daidai, farinki daidai, jikinki so fresh da man kwai. Kiji tunda na ganki na foda, yarinya aje bota, kina da kyau ko ba foda, tunda na ganki na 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 koka, tunda na ganki na koka, kin yi kalan gaban mota, yarinya ta aje bota, yarinya ta aje bota. Shin ko ka san ko kin san za ku iya samun sinki-sinkin kalaman soya na zamani da na gargajiya? Shin dan uwana ko yar uwata kun san yadda za ku sace zuciyar budurwa ko saurayi a farkon haduwa? Shin kana buƙatar ko kina buƙatar samun zafafan kalaman soyayya masu ratsa zukatan masoya? Me kuke jira? Maza ku hanzarta shafinmu na yanar gizo a www.muryarhouse24.com.ng domin saukewa da kuma karanta. Za ku iya bibiyar mu a YouTube channel din mai suna Muryar Hausa 24 TV domin kalla gami da sauraron zafafan kalaman soyayya. Kana za ku iya samun labarai, faɗakarwa, nishadantarwa, ilmantarwa, tunatarwa, wa'azantarwa, complete Quran audio, complete tafsir audio, kalaman soyayya na zamani da kuma na gargajiya, Hausa Nobel, Hausa Mizu, waƙoƙin bege na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanu, tarihi, tatsuniyoyi, wasu kwakwalwa da sauransu duk a www.muryarhouse24.com.ng da kuma YouTube channel din mai suna Muryar Hausa 24 TV. Mun gode.